Assalamu alaikum yan uwana masoyana maza da mata na faɗin duniya. Kamar dai yadda kuka sani sunana Galadima comedian. To a yau ne nake tare da wannan babban edita din nan, to Jamilu Kiru. Jamilu Kiru dai haifafan Kano ne, mazauni garin Kano, amma saboda inganta wannan aikin nawa mai suna gidan tsohon soja, ya dawo garin Kaduna yana zaune saboda inganta wannan aikin nawa mai suna tsohon gidan soja. To Malam Jamilu Kiru dai shi yake kokarta mana akan wannan ayyuka namu. A yanzu haka nan na zanatar da shi ne har a cikin ɗakin shi, inda wato na bashi masauki domin na zo na ansa trailer wannan fim ɗin nawa mai suna gidan tsohon soja. To Jamilu dai duk da na san dai bare ce kuma ba, amma yana miƙo wa masoya maza da mata gaisuwa da fatan alkhairi. Ku gane fuskan shi dai shine dai Jamilu Kiru, shine dai editan nawa wanda na ɗauko tun daga jihar Kano na kawo shi garinmu jihar Kaduna. Na gode, ni ne naku Galadima comedian. Fata na dai ku dinga bibiya na tasha na mai suna Galadima comedian, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa saboda samun ayyuka na da zarar na ɗaura. Jamilu Kiru ga masoya na kallon ka.